to ni ko gaskiya saboda Allah ko karamin ɗana na ga ya miƙe yana sallah ya saki hannu a sallah zan ja hannun shi ce a ubanka bai gada ba, ka ringume hannunka, shine abin da ya zo sunna. Wa in kana mustahabban, amma za mu raya mustahabbi ne, mustahabbi ne, ba mu cin ka saki hannunka a sallah ta ɓaci ba, amma ya manzan Allah yayi runguma hannu a sallah haka za mu. Ba wani hadisi ingantacce da manzon Allah ya saki hannu a sallah. Duk wanda ya ce akwai hadisi ƙarya ike a nailal autar ko a wani littafi ƙarya ike, ku ce ya zo ya kawo min hadisin mu gani, ba wai ya faɗi can nesa ba. Ni Muhammad Awwal Adam ya zo ya kawo min hadisin a littafin da isnadi gashi ya inganta in gani, zan yi mishi tukuici. Na faɗi wannan fiye da shekara 5 da suka wuce. Don haka ni ba zan saki hannu a sallah ba zan ga ɗana ya saki kuma in kyale shi ba, kuma ba duka ba zagi sai in ce a sai haka ne annabi yake, haka gidanku gadan gidanku ke. Jama'a mun gane wannan da kyau, tare da cewa amma mustahabbi ne, a mustahabbin amma haka za a yi umarni da shi. Gishiri a miya ba mustahabbi ba ne, amma in madan bata sa ba ku a masifa, to kaga kai kafi mu zafi ma, tunda ko ba gishiri ba za a ci abinci ba, amma in ba a sa ba ana masifa da kai. Amma mu a mustahabbi ne, in ba kai za mu bi ka sallah, amma mu dai kam ba za mu saki hannunmu a sallah ba har sai an kawo mana ingantaccen hadisi, ba ji a ɗibo mana kalawa na ba a kalawa na duk ba da ita yan ɗariƙa suka ci ku da yaƙi ba.